Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a yau bidiyon mu zai yi bayani ne akan wani ɗan ƙaramin sirri da ke ga WhatsApp wanda ba kowa bane san shi. Shi wannan sirri za mu ga ɗabi ne da ke ga WhatsApp wanda za a amfani mutane ƙwarai. To abu na farko a cikin wannan sirrika biyu shine yanda za ka hana bokal shigowa ga WhatsApp ɗinka ko kuma in ce wani message da haka na WhatsApp. Kamar yanda ba ma zai shigo ba amma ga ka za a ganka a link an yi ma amma ba zai shigo ba sai in ka haɗa wannan abun. Sannan abu na biyu shine wanda za mu yi bayani a kan shi kuma shine yanda mutum bai isa ya buɗe WhatsApp da lambar sallar ka ba sai in ka yarda. Ma'ana aka sa mata wani kile ne, wasu lambobi ne wanda ake sa guda 6 wanda ko an ta buɗe WhatsApp dole sai an saka su kenan za ta buɗe. Idan ma ba a saka su ba ma za ta buɗe ba kenan. Ka ko da wani ya ɗauki lambar ka ba ma za ta buɗe mai ba. Ko ta ya ta buɗe WhatsApp kin za ta gudu mai wannan wurin yadda ba za a iya buɗe WhatsApp da wannan lambar ba har sai in ya sanya wannan kwar ɗin. Kuma kenan ka gani idan ba shi ya sanya wannan kwar kin ba tun can farko ba ya iya buɗe WhatsApp da wannan lambar, dole sai dai ya haƙura nemo wata lambar. To da farko dai mu shiga cikin bidiyon namu. To da farko ɗan uwa, da yau ne farkon ziyartar wannan channel ta mai albarka, kada ka manta ka danna wannan alama da subscribe sannan kuma ka danna ƙararrawar sauti da zarar na cika sabbin shirye-shirye na insha Allah kana samun su. To da farko za ka shiga WhatsApp ɗinka kamar haka, za ta buɗe ma fuska. Yawwa, zaɓi na farko da za mu fara yin magana a kan shi. Idan WhatsApp ta buɗe ma fuska haka, idan ta buɗe ma fuska haka, abu na farko shine wanda za mu yi bayani yanzu, yanda za ka hana bokal shigowa. Za ka zo a sama za ka ga 'yan madannai guda 3, za ka danna su kamar haka, za su buɗe ma zaɓi 1, 2, 3, 4, 5. To cikin wannan zaɓi 5 za ka shiga an shira yawa excuse yawa wanda za ka yi, za ka zo ka danna kan WhatsApp ɗinka kamar haka, kan wanda kake so kan bokal kin shi shigo. Idan ka danne gurin ma fuska kamar haka, za ka zo ka danna wannan 'yan madannan guda 3 na sama, sai ka danne cikin ka gani ka danne ƙwarai a kin za ka zo ka danna wannan 'yan madannan guda 3. Idan ka danna zai kawo ma zaɓi 1, 2, 3, 4 zaɓi na farko archiver la discussion, na biyu ajouter un raccourci de discussion, na 3 afficher contact, na 4 mask only. To wannan na 4 mask only shi za mu yi amfani da shi. Za ka zo ka danna haka, za ga abun can wa hau nan. To wannan lambar da zarar an yi bokal ba ma zai shigo ba, ko da ya shigo za gani alama kamar ba yau aka yi shi ba. To duka nan kawo wannan ƙarshen wannan zaɓi na farko sai zaɓi na biyu. Shi kuma na biyu dama mun ce muku yadda za ka sa abin ga, za ka sa lambar guda 6 ga WhatsApp ɗinka. To na biyu da za ka yi, za ka danna wannan 'yan madannai guda 3, za ka shiga setting na 5, zaɓi na 5 za ta buɗe ma wannan fuska. Za ka shiga zaɓi na farko mai alama wannan ɗan kilangan da aka sa count, za ka danna. Yawwa, za ta kawo ma zaɓi 1, 2, 3, 4, 5, 6. To wannan zaɓi na 1, 2, 3 za ka ƙirga 1, 2, 3. To na 3 sai ka danna shi kamar haka. Yawwa, za ta kawo ma wannan wuri aka ce pour plus de sécurité activer la vérification en 2 étapes. Cela nécessitera un PIN lorsque vous enregistrez votre numéro de téléphone avec WhatsApp à niveau. Kamar nan tana magana ne cewa akan in ka sa lambar wannan kwarkin, wannan kwar ɗin guda 6, to ko bayan ka sha ga WhatsApp kin, in za ka buɗe wata sai ka ƙara mai da dan ma kakka manta kwarkin, don saboda dole ka nemi ko da wani wuri ne ka aje shi. Amma insha Allah kwanancin ga za mu kawo muku wata application wadda za ka rinka aje sirrikanka a ciki ta maganin mantuwa, wadda ko da idan ka aje sirrinka a ciki, kamar idan kana tunanin za ka mance, za ka faɗa mata lokacin ya sai ta magana sai ta tuna ma. Insha Allah kwanakin ga so muke dai mu samu bidiyo kan ga ya samu karɓuwa a gare ku. Yau za ka zo ka danna activate nan, da ka danna yawwa sai ka zaɓi
irin wanda kake so, shi za ka yi. Irin wanda kake so za ka saka, in ka saka sai ka rana ko siwa, in ka saka gaba ɗaya tsakin da ƙarshe sai ka hawar shi mulkin ka. To duka anan mun kawo ƙarshen bidiyon namu. Kada ka manta dan uwa idan bidiyon ya ma ka danna alamar like. Sannan da Allah idan kuna da tambaya ku rubuto mana a comment, insha Allah za mu muku reply. Sannan kuma insha Allah kwanakin gaba da daɗewa za mu buɗe group wanda za mu dinga tattaunawa a cikin ciki. Idan kana da wata tambaya ko wani abu makamancin haka, insha Allah za mu abunga. Sannan kuma kar ku manta yan uwa ku yi sharing bidiyon ga yan uwanku domin su ma su gani su amfana. To duka anan muka